Wannan wani kuskure ne da yawa daga masu gyaran mu, ko kuma in ce waɗanda ba su san da abin zai iya jawo issue ba suke yi. Abin da yake faruwa shine za a kawo sa charging port, wannan shine charging port. To abin da yake faruwa shine za su sa ma wayar charging port, kuma alhali gashi layi yana a cikin injin. To wannan dalilin shi yasa na ce bari na yi bidiyo yau, saboda na yi tunatarwa kuma na faɗakar da waɗanda ba su sani ba cewa saka charging point bayan akwai layi a cikin injin waya, hakan yana iya haifar da wani babban issue na lalacewar wannan layin. Ko kuma misali an kawo canza battery terminal, wato wannan kenan battery terminal kenan. To lokacin da kake ba ita wayan, tun da zafi za ka sa mata ka cire wannan battery terminal ɗin, ka san dole wannan layin, dole injin zai ɗau zafi ne gaba ɗaya. To wannan shi yasa na ce bari na yi bidiyo saboda mutane don Allah a kiyaye in aka kawo sa charging port ko dai battery terminal ko dai wani abin da zai sa wayan yayi zafi, to da Allah ya kamata ana cire layi ko memory card kafin a yi wannan aikin. Wannan shine yasa na ce bari na yi bidiyo saboda ɗan sanar da waɗanda ba su san abin da yake faruwa ba. Na gode.